da ni da ke mun samu relation. Ka bani dama babu demotion, ni sai da ke ne nake iya action. cikin maza kai na yi wa selection. Idan kina nan ba ni da tension, in har ka bar ni zan zama fashion. akan ki zan iya kwanan station. Akan ka zan jure situation. Ranar bikin ma'ana situation, gurin dina ya dau decoration. zan gayyato abokane mai reception. Ga ƙawaye na a kowane section. Yau na zo bebin baby. Yau na zo bebin baby. Oyoyo, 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 baby, baby. Oyoyo, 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 baby, baby. Yau na zo bebin baby. Yau na zo bebin baby.